Hakika na yi kuskure. Abin da kika ki fahimta kenan. Tabbas na yi nadama. Kada ki nemi gafara ta. Ya zama tilas na rayu da kai. Hakan na guja tun farko. Kada ka ce za ka rusa katangar. Ta daɗe da zama kufayi. Sabon shafi mai ɗauke da kullun zargi. Sarƙaƙiyar ƙarangiya ta taso da baƙar guguwa mai ɗauke da wata annoba. Shahararren kamfanin nan wato G-Record Sound Studio Gombe ya ɗauki nauyin kawo muku wannan sabon shiri mai suna Katanga 2019. Abba na rasa komai a duniya. Ki rasa komai a duniya. Na rantse da Ubangijin al'arshi duk wanda ya taɓa min ahalina sai na ga bayansa. Katanga 2019. Kawata. Ya kin fito ne? Ya ne kwana biyu. Wallahi normal ya kina lafiya? Gaskiya ne. Ya Bashir ina gane mutumin naka ne. Yanzu nan ya sha kwana. Oke bari in duba shi. Labari da tsara shi Ahmad M Square. Kada ku manta da sunan shirin Katanga 2019. Katanga 2019. Ba ni na haife shi ba amma ina ji tamkar ɗana. Baba, bye bye. Wanda ya shirya kuma ya bada umarni daga shahararren daraktan nan Ali Nuhu. Katanga 2019 yana nan tafi. Gini na ke da baiwa amana, amma kika rushe katangar ta zama kufayi. Bayan na yarda da ke kika watsa mun ƙasa, zuciya ta kirke har ma na tafasa. Tun a fari na cirke bana yi ke kasa, har na zo na aminta da ke zuciyata na kasa. Ba gurin da zan fake babu inda na dosa, tun da kin rusa katanga. Makiya dole su hanga, da haɗin kanki nake ga. Amma kin san da hakan kika rusa, yanzu ya zama kufayi. Masoyi na karkai zargi na, a kullum da yaban kai ne kwana. Masoyi na afuwa dawo dawo, idan ka ce ka tafi ka zubi da katanga. Katanga, katangar ƙauna, katanga. Masoyi dawo ka ji kaina, kai ne mai gyaran lamarina. Idan ka tafi ya zan yi da raina, ka dawo afuwa ka yi mun mai suna. Idan ka guje a gare ni ido bai da mahanga. Ni na sha wahala ta gini kan ƙauna, amma tashi ɗai kekin zubu da katanga. Katanga, katanga